To, Allah sarki, Allah ka kare mu daga fadawa cikin kowace irin annoba. Dukkanin abin da zai zamanto masifa a tare da mu, ko wahala ko tashin hankali ko firgici ko razani. Malamai kun san idan ana batu na soyayya babu abin da ba a iya gani. Dukkanin abin da ambata na firgici, razani, tashin hankali yana faruwa a cikin soyayya, amma fa sai idan ana kauce hanya. Idan kana kaucewa ko kana aikata abin da bai dace ba, shine zaka dinga fuskantar dukkanin waɗannan abubuwan na ban tsoro. Lokacin da kake soyayya a sace, kake zuwa gidan mutane a sace, kake zuwa gurin 'yar mutane a sace, kana neman ka yi abin da za ka yi a sace, dukkanin abin da za ka iya fuskanta zai iya zama ma annoba, domin cikin fargaba za ka dinga yi. Ku kanku ma matan ko 'yan mata ko matan aure, duk lokacin da aka ce ana yin wani abin da bai dace ba a soyayya, ya zuciyarku take gaya muku? Me kuke gani? Shin kuna samun nutsuwa? Ashe kenan ma ba za ma ku iya aiwatar da soyayyar ku cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Shi yasa gwandama idan har Allah ya baka dama, ka daure ka yi aure. Idan har Allah ya kai ki manzalin da zaki yi aure, fito da miji a baki aure. Iyaye kuma idan lokacin auren yayi, ku aurar da 'ya'yanku. To dai ga wani bawan Allah da shi ma na miƙa mara waɗannan tambayoyi kamar haka, nake tambayan shi. Shin ka taɓa soyayya da matar aure? Waye ne mai wani tsakaninka da ita? Shin ko ka san matar aure ce ko kuwa? Ya akai ka gane matar aure ce, sannan kuma da ka gane ya akai? Shin da akwai riba a ciki ko kuwa babu riba? Ba mu labarin yadda ku gudanar da soyayyar. Wane ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan soyayyar? Sannan kuma me za ka ce ga masu aikata irin wannan? Gaskiya na taba soyayya da mata aure. Gaskiya ita ta neme ni domin wata rana tafiya kan abin hawa na ta tare ni da matsayin rage mata hanya. Ni kuma na dauke ta muka kama tafiya, daga haka har muka masanyin lambar waya, ta ce min ga unguwarsu, muka ci gaba da soyayya ta waya ba tare na ji in take ba har na tsawon wajen shekara. Yadda aka na gane mata aure ce shine bayan mun yi shekara guda da ita, santa ya gama kama ni, sai na nemi ta je gidansu, sai ta rinka min yawo da hankali cewar sai dai mu haɗa unguwa kaza da lokaci kaza. Daga haka har dai na fahimci cewar mata aure ce. Wallahi ya nura, bayan ta gaya mata aure ce ma sai ne kuka. Kuma daga wannan lokacin Allah ya taimake ni, layin da ta san da shi ba kowa ne san da shi ba. Daga lokacin dakatar da ma amfani da layin har na tsawon wata 3. Gaskiya a lokacin ban san matar aure ba ce, dan da na san matar aure ce ba zan yarda ba, hasali ma ba zan dauke ta ba. Gaskiya na fuskanci kalubale da yawa. Kaɗan daga cikin kalubalen kuwa shine karancin ganin ta akai-akai. Ko da kiran ta zan yi, in dai ba da rana bane to ba zan same ta a waya ba, don ta ce min daman iyayenta ba su barinta ta yi magana da daddare. Watan kenan kaga abin take nuna in mijinta ina nan ba za ta iya waya ba. Amma da rana ita take tashi na mara sakon soyayya da safiya. Da safiya ta ina fitowa sallar asuba to zan ga miss ɗinta ya shigo. Wannan ko ba fashi. Sannan kalubale na biyu da na fuskanta shine takurar da na yi, don tabbas soyayyanta ya kama ni, amma a ƙarshe kuma ga abin da ta yi. Gaskiya lokacin da yake ba da cikakken lokacin da zan iya tsayawa saurare ta, musamman lokacin take bukata, shine da rana. Da daddare ta nuna iyayenta a gida ba su barin ta dauki waya ko kuma ta yi zance da daddare, sai dai da rana. To kuma take nuna min a lokacin ita tana yin makaranta waye da sauransu, sai dai in ta je ko wani a wajen in je mu haɗu da ita. To haka dai soyayya ta kasancewa har tsawon wannan shekara guda din. To lokacin da dage sai na je wajenta, shine Allah ya tona asirinta, na gane cewa lalle fa wannan baiwa Allah matar aure ce. Gaskiya abin da zan ce ga masu yin wannan haramtacciyar kasuwanci ko kuma haramtacciyar soyayya shine abu na farko, su ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine na farko, tunda kai ba za ka so in kana da mata, in namiji ne kai wa matarka ba, ke kuma ba za ki so a ce ke ma ga mijinki nan yana zuwa yana neman matar mijin wani a waje ba, ke macen kenan. In aka ji tsoron Allah to komai zai da sauki. Amma in ba ji tsoron Allah ba to dama Allah ya ce wannan ba shi da kunya, ko kuma zala ce wanda ba shi da kunya yayi abin da yake so. Abu na biyu kuma da jawo hankali shine kowa inda Allah ya ajiye shi ya zaunar da kansa a wajen. Babu wani riba ga hange-hange, tunda ita rayuwa kowa akwai inda Allah ya ajiye shi kuma akwai matsayinsa. Don haka ina kira ga dukkan wani suna wannan gurɓatacciyar sana'a tsakanin mace da namiji cewar su bari. A cikin abubuwan da suke sanya a yi aure shine har da barin kallon matar wani ko mijin wani. Shi yasa ma ka shar'anta mana aure a tsakaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.